Alhaji Tanko ya Kasai, menene ya fi faranta maka rai a duniya a rayuwata? Na'am. To suna da yawa. Na'am. Amma bari in zaɓi guda ɗaya. Na'am. Wato yawan rai. Masha Allah. Allah ya bani. Masha Allah. Waɗanda na sani sa'o'ina a yanzu masu shekaru daidai da na. Na'am. Ka san shekaru na? Sai ka faɗa. Shekaru na ni an haife 1925. 1925. Shekara 100 kenan. Shekara 100. Ya ma wuce 99, Yeah. shekara 100. Alhaji Tanko ya Kasai, menene kuma ya fi ɓata maka rai? Ba zan gaya ba. Ba da daɗi don tuna mun shi ma Na'am. ba zai mun daɗi ba.